Aliyu yaro ne mai hankali, mai ladabi da biyayya, mai son taimakon al'umma a wannan ƙauyen. Gashi da farin jini. Yaro ne maraya tun da ya tashi iyayensa sun rasu a wannan ƙauye nasu na Hayin Lado. A gefen wannan ƙauye nasu akwai wani ƙauye da ake kiransa da suna ƙauyen Hayin Damu. Wannan ƙauye akwai wata kyakkyawar yarinya a wannan ƙauye mai suna Safiyyah. Safiyyah dai mai kirki ce, mai ladabi. Ya ce guda ɗaya ga wani hamshaƙin ɗan kasuwa kuma babban manomi a wannan ƙauyen mai suna Alhaji Tanimu. Alhaji Tanimu dai yana da ƙauna sosai da ya ɗora wannan yarinya don ita ce ‘yarsa guda ɗaya tilo a faɗin duniyar nan. Wata rana Safiyyah ta nemi izinin mahaifinta domin ta je ta kai ziyara gonar mahaifinta. Zuwan take da wuya, Allah sai ya haɗa ta da Aliyu a wannan gona. Aliyu dai ya taimake ta sosai, suka fara hira, tattaunawa ta yi nisa sosai. Ba da dogon lokaci ba Safiyyah ta ji tana ƙaunarsa saboda yaro ne mai gaskiya da riƙon amana yadda ta fahimta kenan. Ta zo gida take gaya wa mahaifinta kaji kaji kaji. Ina mahaifin ya ce ina sam ba zai yi ba, ba za ki auri ɗan manomi matalauci talaka ba. Yasa aka nemo masa Aliyu ya je har inda yake yi masa kace-kace ya kore shi daga garin saboda ƙarfin arziki. Aliyu dai haka ya tattara kayan sai bar garin nan zuwa wani dogon lokaci, shekara da shekaru. Alhaji Allah ya jarabce shi ya koma dukka kayansa da dukiyarsa ta zama ta karye gabaki ɗaya, zama abin tausayi. Ya dawo mai nadama a cikin abubuwan da ya yi na wafin da ya yi wa Aliyu. Bayan wani dogon lokaci Aliyu ya zama hamshaƙin mai arziki. Ya dawo gari, kowa yana ta murna cikin farin ciki. Aliyu ya dawo da arziki mai tarin yawa. Ai kuwa Aliyu da Safiyyah aka sha biki, aka yi aure, aka yi murna, suka yi rayuwa mai inganci. Yayin da mahaifin Safiyyah kuma Aliyu ya taimaka masa, ya mayar masa da arziki mai yawa, shi ma ya rayu cikin ƙoshin lafiya. Amma duk da haka yana tuna abin da ya yi kuma yana yin nadama akan abin da ya aikata wanda bai daidai.